Assalamu alaikum warahmatullahi jama'a. Barkanku da dawowa wannan YouTube channel namu. A sabon bidiyon mu ne zamu nuna yadda za ka yi wani dan gajeren task a blum. Wannan verification ne da suke yi saboda suna so su verify ɗinka sannan su duba shin account ɗinka yana active ko baya active. Duk wanda yake blum ya kamata ya shigo nan. Kamar kuke gani yanzu gashi nan za a je muku link ɗin wannan activity launcher ɗin a description, shi ma cikin Telegram ne. Yanzu ga mu da cikin activity launcher ɗin mu sun bada task, kowa ya je task ɗin. To idan kai task ɗin ka gama za su baka point, suna bada point na blum kamar yadda muka sani. To kamar kuke gani yanzu gashi nan mun shiga cikin blum application ɗin mu ta cikin activity launcher ɗin. Sannan bayan kayi za ka yi inviting jama'a su ma su yi, kuma wannan project ɗin Allah ya yarda za mu gudu tare mu tsira tare. Allah ya sa mu dace. Yanzu gashi nan kuna gani na shiga cikin blum ɗina na yi claiming da abin da ya kamata ne claiming. Ga wajen da zan yi inviting friends na, to kuma nan wajen claim final price ɗin a nan ne za ku shigo ku yi claiming blum ɗinku. A nan ne nake nufin kamar za ku shigo ku yi withdrawing blum ɗin ku cire shi ku kai shi main wallet ɗin da za ku sayar da shi. To Allah ubangiji ka samu dace. To kamar kuke gani yanzu gashi na yi copy link. Idan yau ne farkon ziyarta ko wannan channel namu, ku taimaka ku danna mana alamar subscribe, sannan ku share bidiyon nan so mun yan uwa da abokan arziki su amfana, wa'anda ba sani. Muna godiya.